Shugaba Erdogan na Turkiyya ya yi kyautata fatan samun nasara akan yarjejeniyar sako abinci daga Ukraine. Ƙungiyar Raya Cigaban Ƙasashen Tsakiyar Afirka ta dakatar da ƙasar Gabon daga kasancewa a cikinta. Shugaban ƙasar Kenya ya ce Afirka ta shirya samun maƙudan kuɗaɗe daga sauyin da duniya za ta yi zuwa ga sabon makamashi a nan gaba. Shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya bayyana fatan sake dawowar yarjejeniyar fitar da hatsi daga Ukraine ta tekun Bahar al-Aswad. Shugabannin Turkiyya na faɗin hakan ne da ranar yau bayan ganawar da ta haɗa shi da shugaba Putin na ƙasar Rasha a birnin Sochi na ƙasar Rashar. A farkon watan Yulin da ya gabata ne dai Rasha ta janye daga yarjejeniyar da Turkiyya da Majalisar Ɗinkin Duniya suka shiga tsakani a farkon wannan shekaran. Bayan ganawar sa'o'i uku da shugaba Putin na Rasha, shugaban na Turkiyya Mr. Erdogan ya ce ya yarda cewa a ƙarshe za a farfaɗo da wannan yarjejeniya. Kaddamar da yaƙi da Rasha ta yi a kan Ukraine cikin watan Fabrairun bara shi ne dakatar da fitar da kayan abinci da takin noma na zamani zuwa sauran ƙasashe, abin kuma da ya haifar da ƙarancin abinci a duniya. Ƙungiyar Raya Cigaban Ƙasashen Yankin Tsakiyar Afirka ta ECAS ta dakatar da ƙasar Gabon daga zama mamba a cikinta, wani mataki da ke matsayin martani ga juyin mulki da sojoji suka yi a ƙasar. A ranar 30 ga watan jiya na Agusta ne dai sojojin na Gabon suka hamɓare gwamnatin shugaba Ali Bongo Ndemba. Matakin dakatarwar na zuwa ne yayin da a yau Litinin shugaban gwamnatin soja a Gabon Janar Brice Nguema ya sha rantsuwar kamun aiki tare da alkawarin yafewa fursunonin siyasa da 'yan fafutuka da hambararriyar gwamnati ta garkame a tsawon wa'adinta na mulki. Janar Brice Nguema ya ce gwamnatin da zai kafa a nan gaba za ta yi wa ɗaukacin mutanen da aka kama ahuwa tare da duba yiwuwar dawowar waɗanda aka tilastawa hijira. Shugaba William Ruto na ƙasar Kenya ya buƙaci shugabanni da ma wasu wakilan da ke halartar taro kan sauyin yanayi da ke ci a halin yanzu a ƙasar da su ɗauki matsalar a matsayin wata kafar da za ta janyo wa nahiyar hanyoyin samun kuɗaɗe masu yawa. A yau Litinin ne aka buɗe taron na Afirka a Nairobi, babban birnin ƙasar Kenya, inda waɗanda suka shirya shi ke sa ran za a samu ɗaruruwan miliyoyi na dala. Shugaba Ruto ya ce sauyawar da duniya za ta yi zuwa ga makamashi mara gurɓata muhalli wata dama ce ga nahiyar Afirka ta samun biliyoyi na dala, ganin yadda duniya ke mararin fara amfani da sabon makamashi na hydrogen da Allah ya huwacewa ƙasashen. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. A wannan Litinin ɗin ce aka rantsar da shugaba Emerson Mnangagwa na ƙasar Zimbabwe a wa'adi na biyu na mulkinsa, bayan sanar da shi a matsayin wanda ya lashe zaben da ya gabata. Mr. Mnangagwa, wanda ya yi alkawarin tsamin miliyoyin 'yan ƙasar ta Zimbabwe daga talauci, ya yi nasara ne a zaben ranar 23 ga watan jiya, zaben da ake ta baba a kansa. A jawabin da ya gabatar bayan shan rantsuwa a yau ɗin, shugaban na Zimbabwe ya buƙaci haɗin kan 'yan ƙasar tare da alkawarin sake zaburar da harkoki na tattalin arziki. Alƙalan Zimbabwen Luka Malaba, wanda ya bayyana shugaba Mnangagwa a matsayin wanda ya ci zaɓe a shekara ta 2018 a kotu, shi ne dai ya rantsar da shi a wa'adinsa na biyu. Babbar kotun ƙasar Malaysia ta soke dukkanin caje-caje na rashawa da ake yi wa tsohon mataimakin firaministan ƙasar, wato Ahmad Zahid Hamidi. Shi dai Ahmad Zahid Hamidi na daga cikin manyan jami'an gwamnatin Malaysia da kotun na birnin Kuala Lumpur ke zargi da almundahana a shekara ta 2018. Caje-cajen dai sun taso ne bayan da jam'iyyar nan ta United Malay National Organization
UMNO a takaice ta faɗi zaɓe. Mataimakin Firaministan na Malaysia Ahmad Zahid shi dai ya fuskanci caje-caje 47 waɗanda suka hada da na cin amana da rashawa gami da kwashe dukiyar ƙasa. Amma fa kotun ta faɗa a hukuncin da ta yanke a yau ɗin cewa soke caje-cajen baya nufin wanke jami'in daga tuhume-tuhume da ke a kansa. To baki ɗaya labaran duniyar kenan zagaye na farko. To madalla gaida mutaka ahiwa da ya karanto mana labaran duniya kai tsaye. DW harkokin yau. A rahotannin nama na yau za ku ji cewa gwamnatin jihar Legas da ke tarayyar Najeriya ta kaddamar da layin dogo da ke amfani da wutar lantarki da zumar rage cunkoso a faɗin jihar. Kazalika za ku ji halin da ake ciki a birnin Nairobi ƙasar Kenya kan batun sauyin yanayi. To za mu fara daga jamhuriyar Nijar kafin mu kai ga jigon rahotanninmu kan wato batun haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba a tarayyar Najeriya. Firaministan ƙasar jamhuriyar Nijar Ali Lamin Zan ya sake jaddada manufofin gwamnatin sojin ƙasar wata guda bayan da sojoji suka kifar da gwamnatin Bazum. Wannan ne taron manema labarai na farko da Firaministan ya kira inda ya ayyana wasu daga cikin taswirar gwamnatin sojin ƙasar da suka haɗar da batun haɗin kan ƙasa da tsaro da batun tattalin arziki har ma da ilimi. Daga nan Bon abokin aiki na Muhammad Awal Balarabe ya tuntuɓi wakilin manaya mai Gazali Abdu Tasawa da ya kasance cikin manema labaran da suka gana da Ali Lamin Zen a fadar gwamnatin kasar. To Gazali Abdu Tasawa mai Prime Minister Ali Muhammad Zen ya ce game da irin hali na koma bayan tattalin arzikin da Nijar take fama da shi biyo bayan waɗannan takunkuman da aka aza mata bayan juyin mulki. To ba shakka Muhammadu Prime Minister a taron manema labaran da ya kira maganar tattalin arziki ta kasance a sahun gaban batutuwan da ya ambato inda ya ce lalle su sun zo ne Nijar tana cikin mawuyacin hali na tattalin arziki domin kuwa a zo wasu wannan gwamnati tasu da ta hau sun iske ba Nijar tana da bashin da ya taushe ta miliyar wajen kusan sama da 3,000 bashi na waje da miliyar wajen 2,000 bashi na cikin gida. Wanda ke nuna cewa suna da babban kalubale a gabansu sai da ya ce duk da haka sun yi kokari sun biya albashi na waɗannan watanni guda biyu kuma suna iyakar nasu kokari domin ganin haka ɗin bai gintse ba za a ci gaba da yin albashi. Wannan yana nufin cewa kenan a wannan yanayi na komawa makarantu imma dai na jami'o'i zuwa sakandare da firamare ne za a samu sa'ida kenan a wannan fannin duba da irin ƙorafe-ƙorafe da ake a fannoni daban-daban? To gaskiya a fannin karatu dama ya ce lalle ya ce za su yi iyakar nasu kokari suna ɗaukar duk matakan da suka dace domin ganin an samu kayan aiki nan zuwa komawa makaranta domin ganin an koma makaranta tun daga firamare har zuwa jami'a. Komi ya je daidai akan haka ne ma ce suna tunanin ma yin gyaran huska ga dokar kasafin kuɗin ƙasa domin wato aske waɗansu wato ta tsohuwar gwamnati domin aske waɗansu kuɗaɗe da suke ganin an tsara za a kashe su da babu amfanin kashe su zuwa yanzu za kuma su yi nazarin yin sabuwar dokar kasafin kuɗin ƙasa wadda za ta mai da hankali ga kula da wannan matsala ta fannin ilimi ta yadda ba za a fuskanci matsala ba idan an koma makaranta. Duk da cewa dai gwamnatin mulkin soja ta ce matakan tsaro ne saka ta wannan juyin mulki amma har yanzu ana fuskantar hare-hare daga nan zuwa can. Akwai wasu matakai ne da suka ce sun bayyana za su yi na zahiri domin dakile waɗannan ayyuka na ta'addanci? Gaskiya bai yi kewaye ba shi da kanshi ya amince da cewa daga lokacin suka hau mulki zuwa yanzu an fuskanci hare-haren 'yan ta'adda. An kashe sojoji, an kashe fararen hula, bai dai faɗi alƙalin mama na adadin mutanen su sai dai ya ce duk da haka jami'an tsaron Nijar sun dage a makonnin baya-bayan nan inda suka kai farmaki akan ƙungiyoyin 'yan ta'adda suka fatattaki da dama har ma suka yi nasarar kama waɗansu daga cikin 'yan ta'adda waɗanda suke zargin cewa a tsokacin tsohuwar gwamnati aka sake su amma a yanzu suka yi nasarar lokacin da aka yi wannan farmaki aka fatattaki su har aka kama waɗansu daga cikin waɗanda an sake su ne a lokacin tsohuwar gwamnati. Shugaban mulkin soja Abdulrahman Chani a kwanakin baya ya yi batun shirya wato tattaunawa ta ƙasar baki ɗaya domin a gano bakin zaren warware rikice-rikicen da ake da shi. A ina ne wannan gwamnati ta kwana kuma waɗanne ne ake gani cewa za su iya bayar da gudunmawa a wannan fanni duba da cewa akwai wasu 'yan siyasa da suke gudun hijira. Ba shakka ya kambato wannan shirye-shirye da ake ba a dai tsaye da rana ta takamaimai amma yace nan da 'yan makonni ba shakka za a zo a yi wannan zama wanda zai haɗa rukunai daban-daban da kuma
abubuwan da za a yi na hidda ta daga cikin wannan kangi musamman a tsawon wa'adin da za a yi na mulkin kwankwariya wanda ya ce ba a tsaida shi wannan taro shine zai tsaida shi. Sai dai ya yi maganar bisa kan yan gudun hijira misali yan siyasa da suke an tambaye shi a bisa kan makomar tsohon firaministan ƙasar Nijar da majalisar da kuke cewa Malam Hama Ahmadu tsohon shugaban jam'iyyar Lumana Afirka ya ce su ba su da damuwa a tasu fahimta yana iya ya dawo ya kawo tasa gudunmuwa domin gina sabuwar Nijar da ake so a yi daga yanzu. Tattaunawa kenan tsakanin Muhammad Awal Balarabe da Gazali Abdu Tasawa daga jamhuriyar Nijar. Jawabin na Firaministan na zuwa ne a daidai lokacin da ɗaliban jami'o'i a faɗin jamhuriyar Nijar ke koma makaranta bayan dogon hutun ƙarshen shekarar karatun boko. A bana dai kama karatun na zuwa ne cikin yanayi na dambarwar juyin mulki da ya haifar da takun saƙa tsakanin sojojin da suka kifar da gwamnatin farar hula da wasu mambobin ƙungiyar ƙwararrun malaman jami'o'i. Daga birnin da magaram na jamhuriyar Nijar, Lurwana Malam Hami ya aiko mana da wannan rahoto. Inda a yankin da magaram ɗalibai 947 suka bi safin takwarorinsa na faɗin ƙasa wajen komawa bakin azuzuwansu. Ko da yake ɗaliban a da magaram sun tafi hutu ne cikin takun saƙa tsakaninsu da hukumomi, samun kudaden alawas, karamcin ɗakunan ɗaukan darasi da dai sauransu, kafin daga bisani matsalar juyin mulki ta kawar da komai. Ko da yake a jajibirin wannan rana ta komawar ɗaliban, kwamitin zartaswar na da magaram ya ginde sharuɗa da suka jibanci jakuɗa duk wata jarrabawa da ake a ranakun farko na kama karatun, Injirisa Ahmad. Domin akwai dalibai wanda har yanzu ba a doko su ba tuna kan hanya kasa ce dama ke doka ita ke doka sharkin dawo dalibai da mai su jami'a shi yasa muka ci da wannan jarabawa. Ganin matsalolin da suka mamaye ci gaban tafiyar ilimin ɗaliban, kwamitin zartaswa na ƙasa na ɗaliban ya buƙaci ƙarin motocin jigila guda 50 da hakan ya tilasta gwamnati ba su guda 10. To ko yaya ɗaliban suka ji da komawar nan ta bana? Rabalawal Hassan ɗalibi ne a nan jami'ar da magaran, mun dawo da ɗan ƙwari-ƙwarin mu. Fata na shine sauran karatunmu da bamu ƙara sabon watan shekara mu ida su domin mu kama sabuwar shekara. Sunana Mamman Yaya. Wannan shekara Allah sa shekara ce wadda za a samu karancin tahiya yashin aiki. Muna so dai a ce matsaloli da ko kungiya ta mu ta kawo kuku da sunan a ce an samu an gyaggyara su. To amma a cewar Dr. Sidda Adamu, kakakin kungiyar malaman jami'a. Lalle mu dai mun iyakacin aikin mu. Sauran ya raga ma gwamnati. An kiraye mu mun zo dan saboda magana kasa ce, dan saboda yanayin da kasan mu yake ciki, kasan mu yana son sa hannu a kama mishi saboda Allah ya sa mu ci gaba. Komawar ta bana dai ta zo cikin sarƙaƙiyar takunkumin kare tattalin arzikin ECOWAS da kuma EMOA. To ko hakan na iya shafar alawus ɗin da ke bai ɗalibai damar yin wasu 'yan bukatu? Ahmed Risa, wakilin ɗalibai a Damagaram. Cert za a shiga dan hali mai wuya, amma kuma idan juyin mulki zai kai mu neman incin kasanmu ta gaskiya, duk wata wahalar da za mu samu ma ana iya a dore har a samu wannan incin kasar. A yayin da ɗaliban ke ganin idan suka jure ma tasirin takunkumin komai na iya canjawa, a cewar Dr. Gamba Alhaji Sani. Dangance da biyan allowance na ma'aikata kan wannan takunkumi da aka azama jamhuriyar Nijar, da samun shi da rashin samun shi ya danganta da tsawon lokacin da wanga takunkumi zai ɗauka, kuma ya danganta da matakan da hukumomi masu ci a yanzu suka ɗauka. Zama cikin wata na biyu ina zai tsaya. Abin jira a gani dai shine irin gudunmawar da bangarorin guda biyu za su bayar a tafiyar ilimin cikin yanayi na rikon ƙwaryar mulkin soji mai akidar kwatar yanci da iyaye da kakannin 'yan kasar suka yi fatan gani a gwamman shekarun da suka gabata. Larwana Malahami, sashen Hausa na DW daga birnin Damagaram a jamhuriyar Nijar. To daga al'amuran da suka shafi jamhuriyar Nijar za mu koma ga jigon rahotanninmu. Bayan shafe tsawon shekaru bisa dogaro ga man fetur, gwamnatin tarayyar Najeriya ta kama hanyar komawa zuwa ma'adanai na karkashin ƙasa, inda gwamnatin ta sha alwashin hukunta duk waɗanda aka kama suna haƙar ma'adanai a ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Ubala Musa na ɗauke da ci gaban wannan rahoto. Bayan ɗaukar tsawon lokaci tana ta karkata bisa man fetur, sababbin 'yan mulkin tarayyar Najeriya sun ce hankalin zai koma zuwa ma'adanan da ƙasar ke fata na iya ɗora ta akan hanyar tsira. Kusan rabi na arzikin tarayyar Najeriya ne dai Abuja ke fatan samu daga arzikin ma'adinan da ke rawatsi a ko'ina a tarayyar Najeriya a halin yanzu. Kuma tuni kasar ta ce za ta kafa wani kamfani da ke tashin NNPC da ke kula da harkar man fetur ɗin tarayyar Najeriya a halin yanzu domin ciniki da gawo kafaɗa a cikin masana'antar. A faɗar Dele Alake da ke zama ministan harkokin ma'adinan tarayyar Najeriya. Dole ne ma'aikatar ma'adinai ta yi hoɓɓasa in har tana da buƙatar cin moriyar arzikin ma'adinai na tiriliyan na dalar Amurka da ke a ƙarƙashi na ƙasar ta.
Dole ne a samu sauyin tsari dabaru ta sake fasalin ma'aikatar ma'adinan domin kaiwa zuwa ga bukata ta ƙasa. Daga cikin dabarun kaiwa zuwa ga bukatar na zaman samun jari na ƙasa da ƙasa daga ingantattu na bayanan da kowa ke iya samu. A ko ina a duniya haƙar ma'adinai babbar harka ce ta kasuwa. A saboda haka tarayyar Najeriya dole za ta jaddada matsayinta kan wannan. Tare da kafa babban kamfanin da zai yi kasuwa a cikin harkar ma'adinan cikin abin da ya faru a cikin masana'antar man fetur ta ƙasar mu. A saboda haka ma'aikatar mu tana shirin kafa babban kamfanin da zai taka rawa a cikin wannan harka. Wannan kamfani zai yi kasuwa a cikin tanaje-tanaje guda 7 da ke buƙatar saiti a cikin gaggawa. Karkata zuwa ma'adinan dai na ƙara fitowa fili da irin girman ƙalubalen da ke gaban hukuntan tarayyar Najeriya da daga dukkanin alamu ke shirin dawa daga rakiyar ɗanyen mai. Man da ya ɗauki tarayyar Najeriya na shekara da shekaru da ta ne fara nuna alamun gaza ɗaukar buƙatu na ƙasar da ke ta ƙaruwa a halin yanzu. To sai dai kuma a faɗar Dr. Isa Abdullahi da ke zama ƙwararre bisa batun tattalin arzikin tarayyar Najeriya. Sabuwar dabarar 'yan mulki na iya kawo zuwa ga sauyin dama cikin ƙasar a nan gaba. Waɗannan abubuwa babu tantama sun fi man fetur daraja a duniya, sun fi man fetur yawa a Najeriya. Mun mai da hankalinmu a wajen ta yadda za a zuba jari a gwamnatance da kuma a bangaren 'yan kasuwa, kamfanoni masu zaman kansu, ta inda wato in aka duba za a ce an kai international standard, wato mataki na duniya a kansa. To alal hakika sai mun mance ma cewa fetur yana ba mu arziki a cikin Najeriya. Kokari na arzikin dare ɗaya ko kuma ƙara nisa a cikin rudanin rashin kuɗi. Kama daga sashen arewa maso yammacin ƙasa zuwa tsakiyar ta dai kusan mafi yawa na wuraren ma'adanan na zaman tungar rashin tsaro a halin yanzu. Rashin tsaron kuma da ya kalli kisan kuɗi ba adadi a lokaci mai nisa ba tare da kawo daga bukata ta masu mulkin tarayyar Najeriya ba. Dr. Yahuza Getso dai na sharhi cikin batun rashin tsaron, kuma ya ce bukata ta kuɗi a bangaren 'yan mulki na iya sauya halin rashin tsaro na yankunan haƙar ma'adinan a nan gaba. Dukkanin masu aikata waɗannan laifukan fa da manyan su da ƙananan su ba su kai 2,700 ba, waɗanda suke jihohin Niger da Kaduna da Katsina da Sokoto da Zamfara da Kebbi da ma wasu yankuna na jihar Kano da jihar Jigawa da dukkanin guraren da suke aikata waɗannan laifuka a arewa maso yamma da kuma wani bangare na arewa maso arewan tsakiyar Najeriya. Saboda haka ya za a yi a ce mutanen da ba su kai 2,700 ba a ce sun gagari yawan sojoji da sauran jami'an tsaron Najeriya na farin kaya da 'yan sanda da sauran makamantansu. Yanzu dai batun haƙar ma'adinan na zama hanya ɗaya tilo cikin ƙasar da ke da bukata ta kuɗi amma kuma ke kallon ƙarar toshewa na kafofi na kuɗi. Ubala Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya. To lamarin dai na ƙara kamari ne a daidai lokacin da masu ruwa da tsaki ke kiraye-kirayen kawo ɗauki domin bunƙasa fannin tare da daƙile haƙar ma'adanai da ba bisa ƙa'ida ba da ke jefa rayuwar dubban al'umma cikin tsaka mai wuya. Daga nan Bon na tambayi Comrade Usman Bala Tsamiya, babba mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, don jin ƙarin bayani. Ita wannan maganar idan ka ce za ka bibiye ta tana da girman gaske. Zamanin Goodluck Ebele Jonathan an samu matsala abin da ake kiran shi matsalar lead, irin wannan gubar zinari da an same ta a Zamfara, wanda ta kashe mutane da yawa, ta illata mutane da yawa. Aka yi maganar za a ba su diya, za a yi wasu abubuwa, aka ce an haramta haƙar zinari. Amma har wannan matsalar tsaron ta zo ta bunƙasa, abin da zai baka mamaki za ka ji ana fama da matsalar tsaro, ana kashe mutane, yan bindiga suna ɗauke mutane. Amma idan ka je yankunan Zamfara inda ake haƙar zinari ba abin da ya canza. Za ka je gurin, ka ga gurin wata babbar kasuwa ce, sai ka ga cewa to wannan haramta da gwamnati ta ce ta yi, babu intelligence ne da suke ba da report akan cewa har yanzu harkar nan ba a daina ba. Za ka ga akwai 'yan kasashen waje da yawa, kuma za ka ga irin guraren nan masu matsalolin tsaro, kuma za ka ga suna rayuwa a gurin. Ta wani lokaci idan gwamnati ta ce ta haramta, sai mu ga kaman ba da gaske take yi ba. To ya kake kallon kamar girman asarar da aka tafka ta fuskar tattalin arziki a Najeriya? Wallahi ma Musa, duk wani masanin tattalin arziki in ka same shi ka gaya masa asarar da aka tafka, to nawa ne, shi ma kawai sai dai maka kintace, ba wanda ya isa maka kididdigar asarar da aka yi. Saboda me, yanzu inda ka ji gram na wannan shi na gold din nan, shi kadai nawa suke sai da shi, kuma shekaru na aka ɗiba ana wannan harkar a Zamfara, irin su Plateau, Damawa, da irin ɗiba kol a irin jihohin Enugu da wasu yankuna na jihohin kudu maso yamma. Za ka ga duk inda ka bi ba inda ba a wannan harkar. Su amma muninta ya fi muni a yankinmu na arewa maso yamma da kuma arewa ta tsakiya. Akwai zarge-zargen kamar sarakunan gargajiya da shugabannin al'umma akwai hannunsa a ciki har ma da 'yan siyasa. To yanzu na ce maka kamar in ka je yankin da ake kiran shi South, su zargi mai karfi ya ta akan su akan cewa da su ake wannan harkokin. Sannan yanzu hatta yankunan mu waɗanda ake maganan su na yankin arewa maso yamma
za ga su ma sarakunan su ba wai ba su san abin da ake ba wata masarautar da za ta iya ce maka ba ta sani ba. Yanzu kamar ita mu ɗauki masarautar Bukkuyum wadda aka samu wannan matsalar gubar zinari wadda a garin Bagega. Kaga ai ba wannan masarautar ba ta isa ta ce ba ta sani ba. Sannan za ka ga cewa kamar tsohon gwamnan jihar Zamfara wanda ya ce akwai manya-manyan mutane waɗanda in ya faɗe su Najeriya za ta sha mamaki kuma an so ya faɗa ɗin amma ya kasa faɗa wanda kuma a yanzu shi ne karamin ministan tsaro. Kaga suna cikin waɗanda za su yi aikin tunda ya san su waye kila to inda gaske suke yanzu za mu ga maganar ta tabbata gaskiya ne. To makarkata kan batun kamar a diya musamman dangane da mutanen da suka tafka asara ko suka rasa rayukansu. Kamaiman suwaye suke harkar nan tunda illegal mining ne. To suwaye za su biya diya. Wannan kaga an yi shi ne legal an san kamfani ne sun yi kaza. Can ko illegal ake yi shine babban kalubalen ma na farko kenan. Idan da gaske ake ma Musa sai an yaƙi harkar nan da gaske. Inda suke tafiya wajen yin wannan harkar da jami'an tsaron Najeriya su suke musu rakiya zuwa wannan guraren. To kaga kenan gwamnati ce ma fa take ba su kariya. Kwamar da Usman Bala Tsamiya babba kenan mai sharhi kan dakila ayyukan yan bindiga da kuma yaƙi da haƙar ma'adanai ba bisa ka'ida ba a tarayyar Najeriya kuma wannan shine cikamakin jigon rahotanninmu. Gwamnatin jihar Legas da ke tarayyar Najeriya ta kaddamar da layin dogo na zamani da ke amfani da wutar lantarki. Jihar Legas dai yana daga cikin biranen yammacin Afirka da ke fama da cunkoson ababen hawa da hakan ke zama barazana ga rayuwar al'umma har ma da masu zuba hannun jari a jihar. Mansur Bala Bello na dauke da ci gaban wannan rahoto. Ko shakka babu wannan jirgi na tafiya ne da amfani da lantarki ba ga wasu manya-manyan kyamarori guda 30 da ke haskaka duk farfajiyar da yake bi. Gwamna Babajide Sanwo-Olu na jihar Legas a safiyar fari da misalin karfe 9 na safe ya kasance a cikin wannan jirgi daga Marina zuwa Mile 12. Madam Abimbola Adeyemi ta ce ba za ta mantawa da wannan rana ba bisa la'akari da yadda ta je wurare cikin kankanin lokaci. Tana mai cewa abin ayaba ne inda cike nake da mamaki. Cewa mun je wurare 5 kuma muka dawo cikin ƙasa da minti 60. Jihar Legas dai duk ɗan cikin gari burinsa ne ya yaƙi cunkoso da ke addabar matafiya wanda Madam Helen Akosile ga abin da take cewa. Ta ce komai ya yi daidai domin na shiga jirgin daga National Stadium zuwa Marina ƙasa da minti 5. Ɗaya daga cikin injiniyoyin da ke sarrafa wannan aiki Mr. Wimpley Oso cewa sai an gwada akan san na kwarai. Yana cewa samar da wannan jirgi a ƙwaryar Legas wani mataki ne na magance cunkoso da ke zama ƙalubale ga ilahirin mazauna wannan jiha. To sai dai gwamna Babajide Sanwo-Olu shawara ya gabatar ga fasinjoji da za su ci gaba da amfani da wannan jirgi. So I think it's been a wonderful experience for me personally this morning. Ya ce cike yake da farin ciki a cikin wannan safiya inda muka shiga cikin jirgin da fasinjoji sama da 800 zuwa Mile 12 inda jami'an tsaro na rundunar 'yan sanda da ƙato da gora da sauran 'yan sintiri duk sun shiga wannan sahu domin kare lafiyar fasinjoji. Za da yi amfani da wannan jirgi daga Marina zuwa Orile Mile 2 sau 12 inda jirgin zai dakatar da aiki 11:30 na dare. A yanzu haka dai akwai jirage guda 3 a ƙasa domin shirin ko ta kwana. Daga Lagos, Mansur Bala Bello, DW Hausa. To anan kuwa shugabannin kasashen Afirka da dama na halartar taron farko kan sauyin yanayi a Afirka da ke gudana a birnin Nairobi fadar gwamnatin kasar Kenya a wani mataki na ƙara samun ƙarfin fada a ji a duniya tare da samun ƙarin kuɗin tallafi da ma taimako. Sai dai har yanzu akwai damuwa kan matsin lambar da nahiyar ke fuskanta dangane da batun samar da tsabtataccen muhalli fiye da ƙasashe wato masu ƙarfin tattalin arziki waɗanda su ne ke fitar da mafi yawan hayakin da ke gurɓata muhalli tare da yin ƙememe wajen bayar da tallafi. Latifa Mustapha Jafar na da ci gaban wannan rahoto. Taron sauyi ko ɗumamar yanayin na nahiyar Afirka karo na farko na tsawon wuni 5
zai mayar da hankali ne wajen tattara bayanai da manufofi na bai ɗaya da za su gabatar a taron sauyin yanayi na duniya karo na 28 wato COP28 da za a gudanar daga ranar 30 ga watan Nuwamba zuwa 12 ga watan Disambar bana a Dubai, babban birnin haɗaɗɗiyar daular Larabawa. Da yake jawabi yayin buɗe taron, shugaban ƙasar Kenya William Ruto da ke zama mai masaukin baƙi ya nunar da cewa an kwashe tsawon lokaci ana kallon tarin ƙalubale da kuma matsaloli, amma a hannu guda akwai damarmaki masu yawa musamman ma ta ɓangaren makamashin da aka sabunta. Yana mai cewa muna da ɗimbin damarmaki a ɓangaren makamashin da ake sabuntawa har ma da kayan abinci da makamantansu da ba a yi amfani da sinadarai wajen samar da su.